Arewa TV. Ku danna subscribe sannan kuma ku danna ƙarar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode. Mana. Shaboy Abson Kare ne, aka raba aiki. Hajiya, Emana. Fire. Mana. Na shigo ina ta basu rap. Mana. Sun gano ni sai su fara dab. Mana. Mun ga bani tattalin plus. Mana. In ya zo zuba kawai yake. Mana. I can't stop na fara rapping bani san na daina. Ku bani mic na gaida gayuna I from Kaduna. Da na iso cikin taga my fans ku je ku zauna. I'm happy every day my fans hannun ku ni ya nuna. Da January I start kowa yana guduna. 2019 in na yi ta basu so su kunna. Idan na yi ta ni kadai nake yaban abuna. Idan na tura link wai data basu so su kona. But now I'm a king in na yi ta za su kunna. Aka ji ta basu weed amma hakan suke yabona. Get the cash, get the money, pala. Abson Kare, get the baby, kala. Emana. I'm trekking on my leg when the infinity mataya. I'm running in kudu, they can't stop me, I'm a fire. Arewa I gida ce ne Allah mai becin taya. I see them, the best wallahi music but retire. Me I get the money, ni ne jagaban. Makiya na basu baya na je gaban. Me I'm fan soyayya wuce akan gaban. Get the plus rappers na sa su fargaban. I'm the best rappers bana da fargaban. Rappers ku combo Abson na wuce gaban. Is a flare rappers suna ta fargaban. In za ai wakar da nogo enter gaban. Hi guys wait ga wata sabuwa. Kill the beat ko a cikin kasuwa. Rappers na sa su cikin ruwa ne babu rock. Abson bangaruwa. Emana. Baka san hip hop, yes bana san ka. Haka baka yin hip hop kuma bana yin ka. Kallon dan iska kake mun kai waye san ka. Waka ta sana'a ce dan ta fita ka. Dil muke mu tara fans kai waye bi ka. Bombos mun tara fans kai har da binta. Chips ɗinka ta ce wankan Abson ya cije ta. Kasuwa gona ki bini zamu je mu huta. Fire. Emana. Fire. Yes, sir. On the me.